Assalamu alaikum. Barkamu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka Usainu Khairu Tech. Kamar yadda muka yi bidiyon da ya gabata akan wani platform wanda ake samun dala a cikin sa ba tare da ka sha wata wahala ba. Yau kuma insha Allah mun zo da wata hanya yadda zaka magance wannan babbar matsalar ta TikTok wacce zaka ji mutane suna yawan kuka da ita akan cewa idan suka shiga TikTok ana kawo musu videos waɗanda basu dace ba, waɗanda basu dace da su ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, ta wannan hanyar zaka yi maganin duk wannan matsala. Za a dinga kawo maka bidiyon da kake bukata a cikin TikTok, a daina kawo maka na batsa waɗanda ba su kake bukata ba. Iya waɗanda kake bukata su kadai zaka inga samu a TikTok daga yau. So idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar like akan bidiyon idan ya burge ka. Kai tsaye sai ka shiga cikin TikTok domin kai wannan setting din. So ba tare da bata lokaci ba, sai ka zo ka taba alamar profile. Bayan ka taba alamar profile kai tsaye, wannan shine profile ɗina, sai ku je ku yi following. Zan ajiye muku link din wannan profile din nawa. Idan na ajiye muku link din shi a cikin comment section, sai aje ai following dina domin samun sababbin videos a cikin TikTok. Sai kuma ka zo ka taba alamar wannan dogogonan guda uku, anan ne za a yi wannan aikin. Kana tabawa kai tsaye, sai ka zo ka taba alamar setting and privacy. Kana tabawa, bayan ya bude maka haka, sai ka yo kasa, ka kara yin kasa kamar haka. Sai ka zo ka taba alamar gurin nan content preferences din nan. Bayan ka taba kai tsaye, zai nuna maka akwai filter video keyword. Filter video keyword din nan, anan ake yin abinda zaka hana duk wani abu wanda baka so ya shigo maka cikin TikTok ɗinka, ma'ana a yau ma showing ɗinsa balle ka kalla. So ba tare da bata lokaci ba kai tsaye, sai ka zo ka taba add keyword din nan. Idan ka shiga add keyword din nan, anan ne zaka rubuta duk wani abu da kake bukata. So misali, kai abubuwan da kake so su ne wanda suka danganci, misali kamar dai abin da kake bukata dai kawai zaka sa. Ni yanzu bari dan muku misali da irin abin da nake so. Sai ka dan rubuta haka, kamar haka Quran din nan. Bayan ka rubuta Quran, sai ka yi haka ka dan sa koma. Bayan ka sa koma, sai ka kara rubuta abin da kake bukata. Kamar yanzu misali English haka, sai ka dan rubuta koma. Okay, sai ka dan sa koma a ƙarshe. Duk dai wani abin da kake so, kawai koma zaka dinga sawa a tsakanin abin da kake so da na gaba. Bayan ka gama sawa, sai ka zo ka taba alamar for you din nan. Kana taba alamar for you din nan kai tsaye, sai ka zo ka taba alamar save kamar yadda kuke gani. Kana taba alamar save kai tsaye, za ku ga keyword already added. Okay, wannan already na riga na ya adin dinsa. So amma bari in dan sauya wannan kenan domin ku ga yadda ake yi a takaice. So kamar yadda kuke gani, gashin na sauya kai tsaye, sai ka zo ka taba alamar save. Bayan ka taba alamar save, za ku ga filter keyword work successful kenan. To shikenan, daga nan zaka inga more TikTok ɗinka ba tare da ana sako maka abinda baka bukata ba. Iya abinda ka bukata shi za a dinga kawo maka. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta kai mana like da share da comment domin kara mana kwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka a cikin wannan channel.